ba makami kuka doka ba kuma mutanen da kuke cewa sun ɗauki makami a diba a gani wacce dangantaka adda kai tsakanin su da shugaban ƙasa shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum hasili ma tsawon lokaci sun kalubalance shi Muhammad Salakin da kuke dan lumana ne har takara yayi kuma dai zai mutur ma ci a kada ma Muhammad Usman so bi Bazoum yana liƙe shi yana kai shi gidan kasu shi kuma wanga na bilma ne ina gure ina ruwa sai NSP party ita ba su da wani kwatamce da za su yi ma in kasan mutane bari mu gwada ma akwai kwatamce tun a wurin mu kuma wanda mutane za su gane kaman ma akai ga NSP din kun ga abin da mai dalili ke faɗa kamar yana so ya nuna cewa wanga yan ta'addatun da ba yan fami Bazoum bane ba yan garin shi bane ba wata dangantaka tsakanin shi da su wanda zai sa su ɗauki makami akan Bazoum haka yake son faɗa malam Bahaushe ce in babu rami mi kawo zancen rami kai ma ka fara zargin haka nan ko so bari mu ɗauki wani misali kaɗan kuma gashi nan kusa wanda ido zai gani kunne zai shi yanzu mai ɗauka kai mai dalili Abdulkadir menene dangantaka ka da Bazoum gari ko kabila babu ko ɗaya amma ga kanin kai ma kana ji akan shi za ka iya ba da ranka babu wata dangantaka abu ɗaya ne mi yadda ya lasa ma ita ya lasa musu kai ma da kana cikin wuyar ka ya jawo ka ya gwada ma mai gidan shugaban ƙasa shin kake ba za ka taɓa haƙuri ta kubcewa su ma haka ne suna cikin daji rike da makami ya jawo su ya lasa musu su ma haka ne kuka suke ba za su taɓa yarda wannan damar ta kubce musu ba dole ba sai mutum yana ɗan ƙabilar wani ba ko kuma yana ɗan garin shi zai iya wani ba a kan shi ga misali nan gare ka kai miye dangantaka ka da Bazoum gari ko ƙabila ka ba mu amsa mana shinka in dai muna nan raye duk maganar da za ka yi sai mun buɗe ta